Masu kallon sauraro assalamu alaikum barkamu da warhaka barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin mai farin jini wato nishadin mako kamar ko da yaushe suna na ga dafiya ku bijibirin ne nake gabatar muku da wannan shiri a cikin wannan tasha ta mai albarka ta jarida kaniwo a yau mun karbi bakuncin comedian nan Kamal Iliyasu wanda aka fi sani da Kamal Aboki Kamal Aboki a madadin masu kallo da sauraro mu ne maka barka da zuwa ina al'ummar ta maza da mata barka da wannan lokaci suma to da farko za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka suna daidai Kamal Ilyas Usman wanda aka fi sani da Kamal Aboki an haife ni a unguwar Kawo to anan na taso da wasu abubuwa na da kalamura na ma da komai anan nake har yanzu kuma ina can wani an ce aboki to ya aka yi ka samu wannan suna aboki ito aboki ito akwai ɗan yara na layin ɗan kananun yara haka to da yake su ne da yawanci abokinsa haka zamu zauna mu yi tashirar da su yawwa to shi ne su kuma su kira na da sunan da aboki sai yara su himan ya saka ɗau sunan shi ne duka ake ce ma Kamal aboki su kuma manya sai suka kama sunan yaran sai suka saki kuma yanzu to kaga kusan yanzu manya ne suka kama suka sanka da Kamal aboki musamman ma amma ta yanda aka sanka ba ta wannan wasa da yara bane an sanka a harkar comedy ya aka kai ga harkar comedy to abin da ya ja ra'ayina a cikin harkar comedy da sauransu ni mutum ne ma aboki nishadi ina son nishadi ina son abin da zai faranta min raina ko ya yake yawa saboda haka na kasance ina bibiyar abun to naga mutanen mu haka suna dan yin abubuwan to abun yakan sani dariya kuma yakan burge ni sai naga ya to kai dai sha'awa ce wato wuta sa kai ga harkar sha'awa ce sai na ce ina ma ni ne nake yin wannan abun sakamakon ka san in ka ga wani ya burge ka ji ina ma kai ne saboda abun yana burge ni sosai to sai abokai na suke cewa to me zai hana dan ringa gwada na ce ha wa shi zan so mu gwada wannan abun ni ba camera ba ni ba computer da zan editing ba ba wani kayan aiki da haka kuma sannan babu wanda ka sani ma a lokacin wanda zaka je ka fara to a lokacin ma ban taba ganin an kafa wani camera ba to ba sai suke cewa ai duba haka bane ba wannan abubuwan su wancan taya suka fara duk ba haka bane ba kuma da waya ma ana dauka yanzu lokaci zamani ya canja sai suke cewa to haka ne da wannan dan wannan ba ki ta taku ba to haka dai dan watsar da zancen haka kuma in abun ina son abun ko suka ce in gwada to shine lokacin kam niko ba zan manta ba da Gold 5 wannan kenan Blackberry da ta tare yan canji na na je farm center su wuta to haka ina dauka to sai na dauka to sai na rasa zan yi editing to sai wani yake cewa akwai biba video ana editing da shi akan taba yawwa sai da hannu ma ake yawwa yawwa sai ce to shikenan yana neman application din nan sai aka ce ai ba zai a cikin Blackberry ba to fa sai Android to ai ba yau kenan dama Blackberry an sai ta kuma saboda aiki amma kuma ba ta yi ba saboda ka za a lokacin tafi camera akwai camera yawwa to shine ne ni tunani sai naga ai mata yayin mutana da wata waya Android yan ce to shikenan bari in dauko a tura mu application din ina zo na dauko wai bata sani ba ma yawa ne dai aka tura mun dauko wai in je buya tana ta neman wayar ta sani na dauka ba ina za dan har hadawa haka yanzu nuna mata ai awaki na hada me da me da me shikenan karshe ma sai ta banni ma kai nake yi da wani tun daga gashi a wannan lokacin an kai shekara nawa to yanzu an kai 2000 na yanzu dai ina tsammanin an kai shekara bakwai da wannan abun kai shekara bakwai 2014 ne 2014 ina tunani yawa shekara bakwai da wannan abun to daga lokacin da ka fara irin wannan abubuwan haka comedy kuma ana ganin ka a social media ka san zan ce a lokacin kamar kai kadai ka fara ko kuma ka ce akwai dai ayyukan da kuka fara tare da su to akwai wanda muka fara da su amma ba ƴan ungwamu bane saboda ƴan ungwamu ba su da sha'awa a wani tun da kai da ma akwai sha'awa yawa sha'awa ce ta san to su amma ba su da ra'ayin abun ne to sai wasu ne na gefe suke zuwa wani ma tun daga yake an transport ya zo guri na sai me sai aboki na mutum daya shine SQ Ali shine yake da dan ra'ayin abun kaga to sai na hada da wancan ko muke mu uku ko na comedy gani indai tsoho ne na mu uku za ka gani haka abun yake na'am to kamar aboki kai comedy dika da dama wanda zan ce suna da yawa ni kaina kai ne dai zan ce za su kai adadin nawa comedy dai har da tsofaffi na da wanda nake da su a aje yanzu da nake yanzu wanda nake da su ina tunanin nayi comedy sun kai guda 300 haka guda 300 sun kai guda 300 comedy ne
Ka ce an yi aiki da yawa, wannan mako na ɗinkin tata ne na faɗa wanda suke hannu na haka, to kamar kaga a lokacin kaga ka ce mana da waya kake da waya, to har zuwa yanzu da waya kake ko kuma dai a'a ai komai ya canja, ina cikin yi da wayannan sai abokina ya ce ai ga iPhone ta shigo tana da kyamara mai ƙarfi, kaga tana da kyamara sosai, to ka san ko me za ka yi ba za ka rasa wani zai goyi bayan ka ba, haka ne sosai, ma haka abokina ya ce fidda kuɗi da yawa aje sai mun wayannan, na ji daɗin abin nan sosai, shekar ya ƙara min ƙarfin gwiwa ma, to yanzu na kiɗo ka da abin nan nake editing ɗin sa, mutane sai su yi tsammanin da kyamara mai ƙarfi, kaga tana da kyamara sosai, ma ka san ko me za ka yi ba za
ɗauki mara ne in ce musu da wani ma ba sa yadda ba sai da ba saboda an gai gashi abin da quality akwai killer kuma da komai yawa shoran su mutane ba sa yadda an ce to kuni dai ga abin da nake da shi kuni na riga na san ga abin da nake to me zai da mu kaina sai mutane suka ce ma an je na faɗa ma da waya nake yi sai take ta kawo yanzu ana ɗauka da kyamara kaga ci gaba kai ci gaba gaskiya ne to a masu kallon sauraro kamar da kuke gani muna tattaunawa da Kamal Iliyasu wanda aka fi sani da kamar aboki shahararren comedian din nan za ku yi turo mana da sakonni akan shafukan mu na sada zumunta na zamani wanda suka hada da Facebook, Twitter har ma da Instagram sannan za ku yi turo mana da sakonnin ku ta ko text message ko WhatsApp akan 081 070 050 883 dan haka za mu je hutun rabin lokaci da zaran mun dawo Allah ya so ya da shirin namu zai dora a dakace mu sunana Natalie Aitok sunana Abdul Aziz Muhammad Sharif wanda aka fi sani da Abdul Karim sunana Bilkisu Abdullahi sunana Rahama Adam jaruma a masana'antar Kaniwu sunana Al-Amin Buhari jarumi a masana'antar Kaniwu ku kasance da mu a channel dinmu na YouTube jaridar Kaniwu masu kallo da sauraro a barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka je muka dawo kamar da kuke kallo dai a muna tattaunawa da Kamal Iliyasu wanda aka fi sani da Kamal Aboki shahararren comedian din nan wanda muke tattaunawa a wannan tasha ta mai albarka mai suna jaridar Kaniwu kamar ko da yake ni ne dai Gaddafi Akubu ni nake gabatar da wannan shiri a wannan lokaci dan haka kamar na dawo gare ka ni ne Kamal Iliyasu Usman da kuma sai da Kamal Aboki to Kamal akwai mutane da kuka taso muna magana dama akan su ne kamar irin su dan gwara haka yi da duka suna mutanen ku ya kuna ji har yau jarumanka oke ka san akwai irin zaka kirawo mutum a zo a ce za a fara aiki to in aka ce ba kai kadai ne zaka yi abun ba zaka kirawo mutane da ka san za a ringa samun karubale wannan ka kirawo shi kafin ya zo din nan wani aiki ne kana ta jiran sa baka san irin wannan matsalolin da gari sun da kaga ba kai kadai bane to gaskiya haka ne a gaskiya ba na samun wannan matsala sakamakon me mutanen da nake aiki da su suna da haƙidar abin a kowane lokaci in kana da sha'awa irin wannan abin in zaka yi to ka samu mutanen da suke da san abin a ransu kuma suke da haƙidar abin to ba za ka taɓa samun matsala ba sakamakon me kowa na same su ne akan aikin sa kaga Fatu yana bidiyon sa comedy kafin mu haɗu da mu an dan gwari shi ma yana dan yarba kai yana comedy sa kafin mu haɗu ga kaka ma yana comedy sa kafin mu haɗu sauran su kowanne yana yi to kaga su baka abin da kake so dari bisa dari kuma an zo ba batun mai wannan yau ya fara ko zai baka matsala an dora mai camera an ce rolling ya dan diriri ce dama already yana dan yi ai wani ma kawai ina faɗa mallan labarin ba zan saki faɗa masa ba kawai sai dai ƙara wani abu sakamakon sun san aikin kawai yau da gobe ake kuma ba an taɓa samun wani matsala akan zuwan wani ba saboda wani kasan yana kamata a ce kai booking din mutum ma kafin abu ya zo to wani lokacin sai gari ya waye ma da safin ce wani kana ina ka fito mutum aiki wallahi ko a jikin su ba suna mun san damu ba ko wani aka san haka a san rayuwar dole sai yau da hakuri wani lokacin ko mutum ya je fito ba sa nuna mun san damu shin ka gane to kaga kai kamar comedy dinka da kake ya bambanta da sauran duk wanda suke yin comedy kaga nifina saboda kai kaga ka dauki kamar salo daban-daban wanda kake yi zaka ringa yin sa ba za ka ga wannan an yi kala ne daban episode kaza akwai wanda na gani ma na kwana-kwanan nan wanda ya sako ne ko in ce wasiƙa zuwa ga shi shugaban kasa kafin wannan akwai kuma wanda kai a baya irin in sholi din nan shi ya za ka faɗa dangan da in sholi saboda kaga duk wanda ya ganka in ya kaje kallo wannan comedy na in sholi za ka kamar ba kai ba za ka irin canza character ka yi kamar irin mai shaye-shaye haka mutane sukan yi wannan tambaya ta ma akan wai ko na yi shaye-shaye ne da ada nake ce musu a'a kawai na kasance dai kamar aboki a cikin su ba laifi munar abokanai haka muna zaune a cikin shira to irin can haka su suna can shaye-shaye na su to
kowa daga ya sha bugu ko yake zo cikin mu ne mu zauna mu shira ka san da zaran Allah ya dora mutun irin wannan abun karkace zaka guje shi kai baka san me zaka ba kuma kai baka san wani hali zaka fada ba to mukan zama a cikin sa zauna mai tashira to wannan abu sukan dan ba mu nishadi to yau da gobe fa karfin wasa kawai sai naji na dauki murya misali yanzu zaka yi gwada masu kallo zai iya gwada ma mana to ga ga masu kallo to shikenan yau misali Eh ayya baka samu kwaya cikin wannan lebar da kamar mako ayya kafa kawai kan ro interview da ka wake da kawai ka bada daga dara fa Allah ora da fa je ka kana era buga war shaba shaba hey baba ai wala shi aslo fa hoye wuce ko har wallahi ba mun da kasa Allah ba mun daga sa kai caji ne kawai to gashi yana wasu yake kasancewa haka ne to gaskiya to kaga yau akwai kuma kamar ita wannan wasiƙa da nake cewa ga shugaban kasa shi ma naga kana yi haka zaka yin abun fadakarwa ne ba ma iya wasiƙa ga shugaban kasa ba abin da ya shafi kamar irin sako da kake so kai sar naga shi ma kana yin comedy akan sa eh ina yin shi daban-daban yawa wannan wakoki ne wanda abokina ke fresh emia yake yin su to sai na wakokin sun kan zo da ma'ana kuma yanda ya kamata to kuma ni ma ina son in bashi gudunmuwa ta akan sakon yaje inda ake so to shine nake dauko wannan wakokin nake comedy da su kuma da yardar Allah ana samun abin da ake so sukan karasa ko ba su kai ba sukan karasa wa wasu wasu haka haw bazan manta ma akwai wanda ya taba kira na gaskiya ya ji dadin irin wannan abun da nake akan shaye-shaye da wasu abubuwan ya sadi ya gyara halayensa kaza da kaza nake ci a tuba matsala a kiyaye gaba me da me yake cewa to shikenan numan ne Allah kiyaye Allah dafa mana yace ya ji dadin abun nan sosai banda wanda ya sanga kira na sanga godiya wani addu'a wani abu a gane ai da din dadin abun ne yasa suke haka ni kuma wannan abu yakan ƙara min ƙarfin guya yawa a duk lokacin da wani ya kira ne yace abun da kake yayi dadi me da me da me to in nayi ne bazan yi shooting ba bazan ji a ƙarfin guya in tashi in yi din kaje kai yawa saboda naji dadin abun sosai saboda duk wanda zai kira ka ya dauki nan baka ya kira ka yace wani naji dadin abu abunka ko wani abu to masoyinka ne dan ya dauki nan baka ma ya tsaya dauki nan baka wani abun aiki ne wani ma ya zagin ka zai haka ne to kuma baka tare ma komai ba har mutun zai dauwa ya kira ka koi ma magana ta WhatsApp ai din masoyinka ne ba a kin masoyi gaskiya to masu kallo da sauraro kamar yanda muka faɗa muku za ku yi turo mana sakunan ku akan shafukan mu na sada zumunta wanda suka hada da Facebook Twitter da Instagram a jarida Kanihut sannan akwai lamba WhatsApp da za ku bibiyar mu wato 081 070 50 883 kamar gashi da nake gani a waya na akwai sakonni na mutanen da suke ta shigo mana a shafin mu na Facebook sun da already da mamun riga mun sanar cewa yau za mu karbi bakuncin ka akwai Halimatu Sadiya daga Saudiya ta turo take tambaya take cewa wai Kamal aboki matan ka nawa ta ba dariya sosai wallahi me baka dariya wai mata na nawa yi mana ai eh za ya ka inta da wasu fata yawa na to ai tunda ta dubata ka baka fada bane yasa to a gaskiya dai bani da aure sai dai ina kan niyya sai dai ana kan niyya insha Allah to wace ce ai sunan nata na da daraja ba ko ba fada ba to shikenan a Halima Sadiya kin ji sakonki ya isa gare mu ga wani ma shi ma Usman ne yace Usman Aidati shi ma ya ce ya nema fatan alkhairi da fatan za ku koma gida lafiya sai kuma ga wani sako daga Awali Ali yake cewa wai kamar aboki waye uban gidansa a harkar comedy dai mun danji tarihin ka amma dai za mu samu ci daga bakin ka eh to uban gidana ai suna da yawa yayin gidan na dan duk wanda nazo na same su a cikin harkar ya zama uban gidana tunda aka ce wanda yafi ka riga yafi ka haka ne duk wanda na same su a harkar industry wanda tinkan a haife ni ma suke duk iyayen gidana ne inda koyo na gansu na tsuguna in gaishe da su kuma in ba su girman su sakamakon me sun fi ni sanin ya harka take yawa to ga wani sako ma daga Mijidda Abbas take cewa kani na nema fatan alkhairi da fatan zaka koma gida lafiya Allah ya kara basira amin ya Allah yawa sai kuma ga sako na gaba shi ma daga wato Halifa Ibrahim
daga Taraba yake cewa gaskiya suna jin dadin wannan comedy ɗinka da kake yi wai shin kai kana wannan ne ka dama tun daga taso kana da abin dariya ne ko kuma ya abin yake eto bazan ce ban da abin dariya ba sana'a ta shayi ne ina sayar da shayi a layin mu Tom na kan ba mutane ni shadi to wani ma ba shayin ba zai zo ne kai ba bashi ni shadi yawa da yake wata kaga ne ba tare da dariya ba kaje mai shayi ne shayi ne to haka ne ai kaga dama ba za a ce mutun kawai da ya wannan din bane ina ai ba zai yi ba gaskiya to ga wata tambaya ma daga Fidausi Yakubu take cewa kamar aboki a wai comedy dama shine sana'a ka ko kuma akwai ta sana'a ita ma dai ka kusan ka amsa tunda kusan waccan ce dai haka ai tun kafin comedy ai dole za a taso mutum yana da sana'a sana'a ta shine shayi ina sai da shayi da bread da indomie in za ta zo ma ta zo ba ta alkoro to shikenan ga wani sako daga Sunusi ya sama da yake cewa kamar aboki wai kana yin film ne a gaskiya ba na film okay ba na yin film comedy kawai nake kamar aboki an sha gugura mana a sosai ma kam ana kan sha kasan harkar akwai kalubale kala kala sai hakuri kam yawa to wani kalubale ka fuskanta to kalubalen da na fuskanta gaskiya suna da yawa amma akwai wanda zai fi tsaya ma a rai ba zan taba mantawa ba akwai lokacin da naje shooting na dawo Tom irin a ungwanmu ne haka abokan mu suna zaune akwai wani yayan abokina to yake magana yake cewa mu ba mu da aikin yi idan mu ta wahalar da kanmu wasu asarin ƙananan maganganu haka to magana sai ta dawo kunne na sai ne na sami yansa nake ga masa wannan abun sa kanmu ne kuma ina yin shi ne din nishadi ko ba haka ba bai kamata a ce nan maganganu saboda ban taba tambaye sa biyar ba kuma ban taba cewa wani sai mun cika mun kuɗin sai ka ko ban taba zuwa an ce mun ina jin yunwa ba ban kashe zuciyata ba saboda mai da sana'a ta dama yau ya san tun talatala ni da sana'a ta dama saboda haka kai ƙara ga mai irin wannan sai ke nuna mun yi hakuri ne da mene ce to ba komai to ka san akwai nasarori da yawa ana samu wasu wanda ko da ya take zaka ga mutun da ya ce yau wannan zai daga hannu a matsayin wani abu ne wanda nasara ce a gare shi wacce ba zai manta ba zai taɓa manta da ita ba wacce nasara ka samu gaskiya na samu nasarori da dama game da inda haɗa ni da wasu abokanan arziki da kuma wasu ɗan kyakkyutuka da aka ringa bani to na ji daɗin wannan abun sosai wani ma kawai zai kira ka ne akan ya ji daɗin abun da ya kalla naka zai ce to wane zan so ma wata kyauta da wasu abubuwa to wannan abun ya kan zuwa sosai wani kuma zai zo ne ya daudare ka da harkar ka gane ka san mutanen da ƙarya kowa ya mai yawa tun sai ka ringa tunanin shi ne to ba shi ba ne ba to a dauko da yaushe na kan nuna kaina a matsayin da nake ba zan nuna wai in kai kaina inda Allah bai kai ni ba to wannan shi kan burge mutane wani mun abun da ka gane ai alheri dai wani haka kurin tuna ina jin dadin sosai abun nan inda a wadda aka bani amma dai ina godiya yanzu zamu dan duba sakonni da aka turo mana ta shafukan mu na sada zamanta in Allah ya sa da muka dan rage su kuma zamu koma zuwa ga bakon mu kafin mu je kuma mu sallame shi ga sako daga Abubakar Ibrahim yake cewa kamar aboki wai shin alinin uban gidanka ne saboda ya ga kamar akwai hotunan ku haka da yawa zai ta gani okay eto ai alinin ba ma uban gidana ba babana ne zan ce dan sakamakon tunka a haife ne yake harkar da harkar haka ne ka kamar yana da amma tun da dai harka ce shi kamar dai ka ce dai ba kin yi amma dai duk abin da shi ne na nishadin kuma ne entertainment yawa to dole shine zai zama na uban gidana kamar yadda na gaya ma a bayani ai duk wanda na zo na same shi a cikin harkan nan to kawai ya zama uba na zama uban gidana saboda duk wanda ya fi ka harka ya fi ka ne a gane ai to dole kuma ka ba sa girmansa a duk inda yake haka ne to kamar comedies ɗinka da kake yi ka san akwai wanda zaka ga yau idan kun je aiki da shi dai koyaya ne zaka kana jin daɗin kai aiki da shi akwai kuma wanda zaka ga ba ka jin daɗin aiki da shi dai ko ɗanya ne wannan kace ka za kawai zai a cikin waɗanda kake dai da ka fi jin daɗi gaskiya duka jarumai na babu wanda ba na jin daɗin aiki da su ko dai fa ga zo ka waɗa dai ba haka ba ne ba kaga dai sun girme ni dun ni ne karami a cikin su to duk wanda na faɗa abu kuma zai bi a yi abin a rabu lafiya duk wanda na kira na gaya ma zo mu yi aiki da saurinsa zai zo mu yi aiki in yana wani gurin zai ce mun yana wani gurin ne to kaga wannan udurin ban tare shi kamar yadda na gaya ba na ban tare shi da wuri ba kenan na gane to in ga udurin ina faɗa mai da wuri zai san yanda zai samu damar zuwa
duk kowa wanda bana jin dadin ake su kuma bana son in samu in ce wai zan yi aiki da bawo ɗaya daga cikin sabai in ji gaba ɗaya bana jin dadi ba tin kaina bana samun ƙarfin gwiwa yin aiki haka ne to a cikin comedy din da kuke ci tunda ka ce duka kuna jin dadin aiki kana jin dadin aiki tare da su kuma suna jin tare da su kana suna jin dadin aiki tare da kai a wanne ne ka je wanda in ka kalle har gobe bayo ba ma zaka ji kana jin dadi wani comedy ne da muka yi da dan Yarbawa wanda ake ce masa dan iskan almajiri wanda yake fitowa ya zo gidana na bara yake cewa me yasa ya zo gidan nan bara ai gidan mu ne gidana ne ni kadai ake ba wancan sai kai ma almajiri yawa eh sai ke cewa gidan na ubana ne ne gidan to kai ya kara zuwa yace ai ban isa ba ko wanda dauki kwano na maka mai sai ka ga wannan kai eh tafa sai yake zagi na kai na bishi da gudu eh ina jin dadin comedy sosai na'am to masu kallon sauraro za mu je mu kalli wannan comedy mu ga ya yake kai kai zo ah menene ta faru me kaka gidan nan bara ah duk mun shiga bara gidan nan laifi ne to ai naga ni kadai nake zuwa gidan nan bara kuma ni ake ba abinci ko dai ka gara mu abinci ne zaka din ke kadai ita Alhaji ta ce ke kadai ki dinga zuwa nan gida ina ce gida ta kowa ne ban sani ba to mu ba ma san gulma fa banda muna furci ni ya taba ganin dan Yarbawa ma almajiri in ba kai ba kar ki zagi Yarbawa wallahi za mu hada ki da ududuwa ta miki dukan siya wallahi na ga yamma gidan nan ni kadai ake ba abinci kar ka kara zuwa da gaya na ga yamma ba za mu daina bara nan gidan ba muna samu abinci mai dadi ban hana ka bara ba ka je duk inda kake so amma gidan nan na hana ka shiga to saboda haka zan ma wani na karshe wallahi karkar na kara ganin ka ka zo gidan nan bara gidan ta uban ki ne da aiki sai kar mu kara zuwa ni kike zagi an zage ki din ure tare ure mama re ure kure re mana sai ke da iska munafika hausawa da iska sai dia munafika da iska abin iskanci in ba na kara ma ba Allah ya tsina sai ki ta ga mun sisi ne zagi fasa mana kai Allah ya yi sa sai na tsina ne kai an fasa ma din ka kara zagi na mai na kara an zage ki da iska munafika ni zagi an zage ki to masu kallo kun ga yanda muka je muka kalli comedy a Kamal Aboki Kamal Aboki na dawo gari ka sai gani akwai masoya da dama wanda kai kanka baka san ya adadin su ba gaskiya haka ma iya Najeriya ba ma har da waje har da wajen kasar waje akwai irin sakonni haka da kake samu daga gare su akwai sakonni da kake samu sosai daga kasashe daban irin Libya Niger Algeria Saudiya aka ga Libya da kuma Sudan dai sauran su dai ga sunan kasashe da har da Dubai mutanen mu da yawa sukan mun magana daga can ka san babu inda babu Bahaushe haka ne su sai ma ka mutanen har cana ma cana ai garin su ya san mai da gida to daga karshe wannan sako kake ga su masoyan naka tunda su ma suna turo ma eh sakonnin da nake samu daga gare su fatan alkhairi ne kaca kaca kuma da karfin guya kuma ina jin dadin abubuwan da suka yi min dan ba zan manta ba daga can dai daga cikin kasashen nan akwai wanda ya taba min alheri sosai kuma ya ji dadin abun kuma ina godiya sosai mun daga gaya a to kasan duk abin da mutun yake yi wala na alkhairi ko na sharri zai so wanda zai goyen mai baya yawa akwai wanda suke goyen baya kuma baya ga haka akwai wani mataki da kake so ka taka ko kuma ince akwai wani kuduri ko ince wani buri da kake da shi dai an ce dan adam buri da wannan baya kare masa ya ji a kabari wani fata kake wa kanka kai kanka ka zama me kake so yake fatan da nake kai na na'am kawai shine Allah ya samu dace to muna godiya Kamal Ilyasu wanda aka fi sani da Kamal Aboki comedian a duka masu kallo da sauraro anan zamu ja labulan shirin ba dan bakon nan ya gaji ba sai dai yanayi na lokaci a madadin waɗanda suka tallafa mana shirin ya zo gare ku da kuma wanda ya bada umarnin wannan shiri ya zo gare ku ke kallo wato Dahir S Ahmad wato DSA sai kuma ni da nan shirya na gabatar ga Dafi Yakubu Jibrin nake cewa mutara a shiri na gaba assalamu alaikum ina masoyana na fadin duniya gaba ɗaya fatan alkhairi kuma Allah ya sa mu dace to shikenan muna godiya sosai kamar aboki godiya nake